sararin samaniya. Za mu leƙa sararin samaniya. Wai shin abin da muke kallo a sama shine kaɗai sararin samaniya? Ko kuma abin da muke gani a sama ɗan kaɗan ne akan abin da ke sararin samaniya? Wannan duniyar tamu tana da girma, kuma tana da faɗi, kuma sannan tana ɗaukar rayuwa a ciki. Shin akwai wasu duniyoyin da ke ɗaukar rayuwa a ciki bayan wannan duniyar? Wannan duniya ce babba, wanda kana cikinta kana ganin babban duniya ce duk lokacin da ka fita daga cikinta, kuma sannan za ka hange ta a ƙaramar duniya. Shin tunaninka ya taɓa baka wannan tambayar? Wai menene a saman nan? Wai shin abubuwan da muke gani a sama yaya suke? A kullum mu ɗan adam muna rayuwa a cikin duniya, amma dai muna da tunanin cewa wai menene a saman nan? Menene yake bamu wannan tauraruwa? Mecece rana? Wai menene watan? Shin duniyoyi ne ko kuma duk an halicce su ne ko don su taimakawa wannan duniyar? Wannan duniyar ita kaɗai ce duniya, ko kuma akwai sauran wasu duniyoyi? To ka sani akwai wanda tunaninsu ya fita daga nan, kuma sannan tunaninsu ya bar duniyar nan. Duk faɗin wannan duniyar akwai waɗanda sun riga sun ɗarawa tunaninta, sun riga sun fita, kuma sannan sun gano abubuwa da dama. Duk da cewa alkur'ani ya kawo mana abubuwa da dama, mu duk abin da wani ilimin kimiyya zai kawo sai dai ya ƙara tabbatar mana da shi, domin mu tuntuni muna da shi. Wata rayuwa ce Allah ya ƙirƙire ta, ba wai mu iya mu da dabbobi da abubuwan da suke rayuwa a wannan duniyar ba. Akwai abubuwa da yawa da ke rayuwa ko ba a cikin wannan duniyar ba. Shin ka san cewa wannan tauraruwar da yake gani ita ma duniya ce? Ka san cewa wannan tauraruwar da yake gani ita ma duniya ce? Shin ka san rana ita ma duniya ce? Shin ka san rana ta fi wannan duniyar girma? Shin ka san cewa wannan duniyar a juyawa take ko kuma a tsaye take? Shin ka san wani kalar zagaye take yi? Shin ka san duniya ce take zagaye rana ko kuma rana ce take zagaye duniya? Shin ka san duniyar wata? Ka san duniyoyi da dama waɗanda ya kamata ka sani. Rayuwa ta wuce lungunku ko kuma layinku. Rayuwa ta wuce ɗan adam ya je inda baka taɓa tunani ba, inda lissafinka bai je ba. Ya kamata kai ma ka daina ƙaramin lissafi, ka yi babban lissafi. Shin akwai wasu mutanen da suke kama da mu, ko kuma mutanen da muke kama da su amma suna wata duniyar? Shin ka san nisan ƙasa da sama? Shin ka san yadda sararin samaniya yake? Ko gini ne, ko kuma ruwa ne, ko kuma dai harsashin ubangiji ne ya tare wajen? Duk lokacin da ka ziyarci sararin samaniya ko kuma kake bincike a sararin samaniya, sai dai kai kallo, domin abin ya wuce lissafinka. Duk lokacin da ka bata ka bar wannan duniyar, kai nisa da wannan duniyar, to za ka kallo duniyar ne kamar yadda kake ganin tauraruwa. Duk lokacin da ka bata ka bar wannan duniyar, kamar a ce ka hau jirgin nan da zai kai mutum zuwa duniyar wata, to kai tsaye za ka raina wannan duniyar, ka ce wannan duniyar ba komai bace ba, saboda gani za ka yi iya ganinka, iya nazarinka, komai ba zai ƙare ba. Ka gano wannan, ka gano wancan, wani abun ma baka san menene shi ba. Kuma ka sani kafin ziyartar ɗan adam wannan wajen, akwai halittu da yawa da suka ziyarci wajen. Akwai halittu da yawa da suka fi mu basira, suka fi mu kimiyya, suka fi mu abubuwa da dama, kuma duk suna da duniyarsu. Kowa yana da duniyarsa. Amma kai ya yake gani? Za mu riƙa kawo muku bayanan nan, dukkanin wani bayani da tarihi da kuma abubuwan da suka shafi wannan duniyar da abubuwan mamaki a wannan canjin da mu leƙa duniya. Kar ka manta dai ka yi subscribe, ka danna alamar rawa domin ka kasance da dukkanin shirye-shiryenmu da zaran